dogon sarki a jawo shi baya dogon sarki a jawo shi wannan kayan wanne ya baya za ku kara jawo Allahu akbar yawwa abin da sai kullum da hada da kayan kasa dogon sarki dogon sarki ne kanka Allah maka rahama yawa ba ne amfani yawa ɗaya tsakiya ɗaya hannu ɗaya kirji ɗaya kafa ɗaya kirji ɗaya kafa yawa الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم الله كسا ان شجاع ساعه الله كسا ان شجاع نصره الله غفرتا masa Allah ka sa an shiga asa Allah ka sa an shiga nasara a kunce dauri a kunce araba da kuyi maru a kunce dauri amin amin amin